Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Garkuwa kai mun karge tare yaki. Na wishi sarkin ado hamshaki. Gaisuwa zanayi na zo ni da waka. Sarki goma ya kawo ni na mika. Kwarai dan baladan komai yayi kiliya. Gyaran garin mutuntun yayi aniya. Bala na aimun maka ban gajiya. Madogon arewa jagoran tafiya. Masu kushe-kushe a cikin shanunsa, da masu hancini kan ahalinsa, da wanda ke ta ha'intar ɗansa, masu jin za su yi shege kafasa, don shewa Allah ya bar lamarinsa. Shi yasa zai yi wuya ku yi nasara kansa gaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki, rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki gwamna Kaura. Farkon lamari na zan saka Allah, Ta'ala. wannan da shi ne muke yi wa sallah. Rabbu sarki. Roƙo na kai salati wa rasula, Ta'ala. yi ahali da sahabbansa da matansa kajera. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Salama gare ku 'yan Bauchi gari na, ganan wakar basaraken gwamna. Mijin sarauniya bala ɗan inna, jagaban katagum doka jin buhari Kaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Turakin ningi sarautunsa da dama. Barba sai kingdom na faɗa ma. Gane awwal Khalid sarki goma. Sarkin waka na arewa mawakin Kaura. Wazirin da su banki fadawa, Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. shi ne ake kira wani in town, kamar sababu kuma at this moment. Ya sanya Bauchi yanzu tana shining, da aiki har gwamnoni na koyi da gaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Ko a gwamnoni shi ke fafomin, dan shi kadai ake ta kan audin. Konan na tsaya Kaura isuwokin, shekarunka a gwamna sun yi albarka Kaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Baba Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Tsohuwar marayu dole na gaishe ki, mama kafa a Bauchi ba mu da tamkarki. Dakta Aisha Bala ga mu gare ki, sarauniyar Bauchi matar gwamnan mu Kaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Komai kake a san da kake yin sa, wasu take za su zaga wasu yabansa. Ayyukanka wanda da sun zage sa, a yanzu su suke ta yabon aikin ka gaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Kaura. Fannin lafiya ku zo ku mulika, gabatun ilimi an ƙara hazaƙa. Sha'anin tsaro godiya za mu maka, san babu korafi da salon mulkin ka gaura. A gaida kai gwamna sarkin aiki. Agogo. Rana kai ke kai uban raba aiki Masu sarauta an duba fitar su, dan an gyara
gyara dukkan masarautunsu. Masallatai an gyara wasunsu, har kiristoci ma ka musu nasu. Kaura a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura ka gina sababbin titi a jiha, ka gyara wasu dolan mu mataha. An gyara ruwa aiki da fasaha, hakanan kai kake a tsarin mulkin ka Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura Kaura DSM kai ka gina, ga hajji kam duka mun amfana. Har flyover kayo a gari na, yaran majalisa weldon gwamnan mu Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura Gwamnan House an sabunta ta, International Conference Hall da ita. Ɗan hasada kadai zai maka mita, kyale ta taso mu mun gode ma Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura shugaban PDP Gwamnas Forum, amma wanda you are the king of kingdom. Kaura sai fasin jira maka kai kam, dan haƙurinka ne matakin farkonka na nasara. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura masu batun daga wannan kakari, komai na rabbana tuni na tare. Mun roƙe shi mu da wahala ya tare, maganar mulki kwa da ikon Allah kujira, a gaida kai gwamna sarkin aiki, sai fa kun jira. rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura Wani ja tauna dufuti gwamna, gaida ciyaman PDP na jiha. Sama'ila burga garan kwai magana, Isa hamma SS jin gwamna Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura Chief of Staff gamawa a gaishe ka, Mama Zainab Baraya dai muke barka, da uwar marayu Mahajara wanka. PST Yakubu Adamu na gwamna Bala Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. ya sai Nuhu zaki aiki baya jira, da balaran bosa ko nake jira. Makutar gida daya fama da yara, bashi da sassabe namu na gwamna Bala Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura tuyar mu ba albasa a cikinta, yar Adamu tilas ya cancanta. A cikin wakar gana gwamna na furta, wakilin Bauchi sarkin dubur garin Bala Kaura. a gaida kai gwamna sarkin aiki, Baba Agogo rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura a gaida kai gwamna sarkin aiki, rana kai ke kai uban raba aiki. Kaura a gaida kai gwamna sarkin aiki, Agogo rana aka kai uban raba aiki.